Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. Ok, a yau bidiyon mu shine applications kwaya 4 da ya kamata mutum ya amfani da su a wannan azumi da ya tunkaro mu na 2023. Ok, applications din shine kamar haka. Kuna gani na shiga holder na Ramadan, sunan holder ma Ramadan. Amin na sadam, so I can change it, but bari mu bar shi. First abin da ya application da ya kamata ya zama a Ramadan na a wayanka, ko kuma mu ce ba zai dan ba da wata shawara kamar apps da ya kamata ya zama ko baka goge baka daina shiga a wayarka, kamar TikTok, more especially TikTok. In kana using TikTok, you have to ka boye shi ko kuma ka daina shigin shi, dan bai dace a Ramadan kana shiga TikTok ba. Okay, sannan shawara na biyu shine kamar waya da budurwarka kuma da rana. Misali da bakinka da azumi, waya da budurwa somehow. Anyway dai, to app din da dai za mu yi amfani da su a Ramadan na insha Allah su ne waɗannan. To da farko za mu fara da alƙur'ani. Ok, kamar da kuke na alƙur'anin karim, duka zan ajiye muku link din su a description na wannan video. Ok, misali ka shiga wannan shine alƙur'anin karim, za ga cewa ga shi nan ina ma wani shafi. Yanzu misali in za ka kama sura ka taba nan, ok, Azumi ka taba nan, za ka kama anyway ka taba nan, zai ga sunan surori. Misali in kama Muhammad, anyway mun kama misali, bari mu gwada karanta shi mu ji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. To misali da anyway, to gaskiya Qur'ani, karanta Qur'ani a Ramadan yana da matuƙar amfani. To so kamar wannan Qur'anin kuma zai taimaka maka kai karatun ka cikin kwanciyar hankali. Ok, to next sai misalin Hisnul Muslim. Shi wannan Hisnul Muslim din ba irin wanda ka sani ba ne, gaskiya yana da matuƙar amfani saboda za ga categories kala-kala a ciki. Yanzu misali mun ɗauki categories na rashin lafiya, illness. Idan baka da lafiya ka zikir inda ya kamata kai. Misali wani you visit the sick, kamar in kai visiting din wani wanda ba shi da lafiya, ga addu'a da za ka masa, la ba'sa dahurun insha Allah. To bari mu kunna muku zaɓin ma. Misali baka iya karantawa ba, in ta turanci za ka mai do not worry, why for question why. Misali do not worry, it will be a purification for you, Allah willing. Misali in za ka mai ta turanci za ka iya la ba'sa dahurun insha Allah ta larabci, to za ka iya la ba'sa dahurun insha Allah kamar yadda ka ji. To so ga sunan dai kala biyu ne. Anyway dai in visiting ga sunan dai in daily life, kamar in ka tashi tabbaci somehow shiga ban ɗaki. Anyway da duk wani addu'an da ya kamata kana yi a kullum ko kuma kana yi a rayuwarka a cikin wannan Hisnul Muslim din da ka same shi. Abukar da ya kamata kana yi kullum, du'as for forgiveness, something da astaghfirullah al-azim, something. Ga sunan dai addu'o'i kala-kala a cikin wannan Hisnul Muslim. To shine muna amfani da shi, to ya kamata mu kawo wa 'yan uwan musulmai su ma su yi amfani da shi. Okay, the next app is Muslim Muna. Akwai apps like this irin wa'annan. To za ku yanzu cewa lokacin sallah ne, ya kamata ma ce na je na yi sallah right now, suka rubuta mu. To so anyway zan ce leave, misali zan bar shi. To so za ku ga cewa gashi na shi kuma cikin app din nan yanda yake. Abin da za ka duba shi ne, za ga shi ma akwai du'a a cikin morning du'a. To amma in dai normally du'a kake so, gaskiya shi wancan is better, ka samu addu'o'in da kake so kowane kala ma. Shi wancan Hisnul Muslim din. Hadis, za ga hadis bot in ka bude data ne. Adhkar za ka yi, misalin su kana so karanta musu sai ka bude data. Amma shi wancan Hisnul Muslim din without ka bude data za ka yi komai ka offline ne. To kun ga yana da matukar amfani kenan. Shi ma cikin nan akwai Qur'ani, Fatiha from kaza to kaza. To za ga shi jan shi za ka na yi haka, ba kamar wancan Qur'an da za ka na yi sharp by sharp. Wannan kuma in kai juya shi haka zai canza maka sura na Luqman, Ankabut, waye something. To misali in ka dawo prayer, under prayer za ga cewa
time of prayers. Yanzu kamar in a Ramadan to za ga cewa yaushe ne kamata ka sha ruwa, yaushe ne kamata ka daina cin abinci, yaushe ne kamata ka wannan duk zaka zo ka kalle su a cikin nan. Kibla in kana so ka gane gabar, yanzu Azumi ina so in gane gabar, kun ga ta saita mun haka yanzu ina kallon gabar ne nake wannan bidiyon. In na juya waya ta haka ta juya. To anyway dai wannan application din gaskiya yana da matukar amfani a ce ga musulmi ya amfani da shi a watan Ramadan. In fact ko da ba a watan Ramadan ba zai na tuna maka lokacin sallah, ko kana baccin asuba misali kana bacci da asuba zai tuna maka, zai maka notifying cewa time din sallah ya dan sa muku short bidiyon kamar yadda ya mun kenan kafin na fara bidiyon nan ya mun. To okay, banda shi sai kuma tartil. To shi abin da yasa tartil nan muka shige shi a karshe, shi yawancin abubuwansa sai da data ne, kun gani. To shi yasa muka ba mu shige shi yanzu ba, muka shige shi a last. Amma shi yana da features do yancan gabaki ɗayan su ba shi da shi, amma shi matsalarsa sai da data ne. To zai kamar ga wayanda su kuma ba su da halin da za su sa data, ko kuma ba su da damar da wayar su za su ta rike tare da data kuma ta musu jimawa ta histir daga safe zuwa dare for because of caji, kun gane ai. To shi yasa muka muku wayancan a wayannan uku duk offline ne wayannan uku. Insha Allah ina so kamar yadda na muku wannan bidiyon, idan ka gani ka taimaki wani dan wanka shi ma ka tura mai ya gani, ko in ma ba ka iya tura mai ba ka tura mai ko da apps din ne ukun nan dan ina ga sun fi amfani, sun da su ne wanda babu data za ka yi amfani da su, ka tura mai shi ma dan ya amfana. A nan muka kawo muku ƙarshen bidiyon na. Thank you. Allah ya sa mu gama azumi lafiya. Thank you.